basira ce da shi wallahi ka ga kanka wallahi ka dai ga kan shi kato da Allah barkatu jama'a ina tunanin kun gane wannan bayan Allah sunan sa Mani wallahi na dade ina neman sa na fara magana da shi yace sai na faɗa kowa ya ji dadi ya ta ni da shi daga ni sai shi sai Allah ya ce yana so mutane su na ga yana yi wa kadangare waka yi wa kwalaba waka duk abin da ya samu yi masa waka gashi Allah hore mai basira iya sarrafa kalma na ce don girman Allah ka yi wa Allah ka yi zan Allah ka kyale duk waɗannan duk abin da za su yi maka in kai dariya ake wancan kuma in kai Allah ne zai wallahi ai ina yawan annabi ka shafa waɗancan ya kai guda 80 to ka ƙara insha Allah zan ka ƙara ƙara ka shafa kwalaba da suka dangare kai hakuri to ka yi wa manzo Allah kawai ka kyale shi ko ba haka ba na yi dare ko ban gaskiya ne wannan basira ce da shi wallahi ka ga kanka wallahi ka dai ga kan shi kato wallahi basira ce da shi mai kyau kuma an bashi ne don manzan Allah Allah dan annabi a gane wadannan abubuwa ka narke cikin annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbatar dan kai aka yi kifi ka gani ko manzo na nan kifi wallahi yana da basira wallahi